Sabuwar fassara. Inda ƙasa ce nan da ba sa yin yafiya ga maƙiyansu. Don haka kafin su farga, ya kamata mu samu mai wata hanci. Yanzu babatin da ake gandi ya bar dali ya tafi zuwa Bristar. Maza kama dan ganiyar. Dole fa mu dauki mataki akai idan ba kama waɗannan masu jajayen kundin sai ta mulkan ma zuwa fiye da shekaru 100 na gaba. Idan ka je shiga London, ka nuna musu wannan fasfota. Daga mutuwa da ke sanar yankewar mutina na tsawon shekaru. Muddin muna son kasar mu ta sami yanci, sai fa sai mun cire dukkan wani tsoro. Mun tinkare su an yi gaba da gaba. Idan kana so mutanen ka su samu yanci, to dole fa sai ka je wannan waje. Zan yakin a ta kowace hanya ce na. Wannan shashashan ko so yake a kashe mu. Soyi da muka tsaya boyewa, a ce sai mu sai da sakon da muke son isaro duniya. Sai ya jarumi kenan, wanda ya tsaya sai daka a domin ganin ya samu ruwa ko ba sai ci. Kai karen Indiya, faɗa mana me ya kurkuna gaba. Muna buƙatar yanci. Yanci muke so. Yunkurin jayayya da Birtaniyar nan fitamkar ɗaukar kunama ne ka sanya a cikin wadanka. A karkace gaba kiɗansu. Tuwan labai. Ho ho ho! Gyara zama! Udesin, kai ne? Ni ne, ina fata kurabura su ne ke asu. Shi ne nan, ka tabbata kai ne Udesin? Illa. To faɗa mun miya sani sunanka. Yalla bai tsarin dokar ku ta Birtaniyawa, barawon da ya sata za a gimtsewa hannu ko kuma wanda aka ɗaukar wa kaya. Dole zan samar wa kaina yanci, in ba ta masana ko ta tashi na. Maza ka je ka faɗa wa kowa ni dan juya hali ne. Masoya, kada a manta da sunan wannan ƙayataccen shiri. Yakin Yanci! Wannan shiri mai suna Yakin Yanci ya sami ingantacciyar fassara daga kamfanin madubin al'umma. Yakin Yanci yana nan tafe.